abun da ya wuce da ni hanya na saboda kai din kaga ranar nan lata na je shago na ga shago ka bro a rufe baka nan an yi sallah mai shayi kuma na je shago kuma na ga bro a rufe shago ranar da ya gudu sama na kare je shago zan yi siyayya an shi wai baka nan shago ka bro an sa mukuli haba laji ya ne kana biri kana kulle shago kana so ka lalashi business naka ne ba ni fada lafiya fa ana ta kai ni guri wajen neman magani a biya ta tara shi yasa ka ga yanzu shagon ma ba a hudewa reshin sani ya fi dare du den da ka san abun da yana son fada da ke da baka zo na da wannan rashin lafiya naka me yake faruwa baka da labarin cewa da tajawanmu da kagansu na wana kasa wasu daga cikinsu sun yi tataki da kafa sun je har kasan Ghana sun samu wannan shahararren kamfani wanda ana kira da natural remedy healing health suka ce wai nature is the best domin su zo da kafa don su bude wani yanki nasu domin su farfado da kuma inganta lafiya a cikin wannan kasa namu mai bibiyar albarka da cutan sanyi da cutan basi da cutan ulcer da cutan asthma da cutan HIV kai duka lalura every kind of disease that can stop a body from the normal function which is called illness or disease duka cutan da yana biri jikanka daga doron gaskiya wannan kamfani ya saya kai domin ya shewe bai zai bayar cuta kuma a cikin da adam a daidai ina wannan kamfanin yake domin nima in je in ziyarci wannan kamfanin daga kataho hanya jemblo kana zuwa BUK road kusa da Zinur hotel zaka samu branch nasu suna jira su yaki da cuta kaga denwa da aboki gurusi da makota da kowa ka je ka gani ni Oscar H. Adam ni gano ne ba jiyo ba da ka gani na yi sale kamar karami doki ba haba malam akwai number waya da zai baka domin ka kira su don karin bayani ko don yi tambaya akan matsalan ka ko lalurinka kuma ka sani kafin baka lamba waya wannan kamfani da ka gani yana da farashi mai kyau mai inganci daidai da aljifun talaka da mai kudi daidai da aljifun dai kawai da dan birni duka daya ne domin duka lafiya ne affordable price ne za su baka babu ka kira lamba wayan su kamar haka 080 65 50 93 07 kana kira